inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta zo ƙarshe, duniya ta zo ƙarshe, wallahi duniya ta zo ƙarshe. Yanzu har an zo lokacin da mutane za su dinga zagin Allah da annabinsa. An kai lokacin da mutane za su dinga zagin Allah da annabinsa. Wannan wani bawan Allah ne ya bude shafi a babun TikTok, yake ba abin da yake yi illa zagin Allah da annabinsa. Abin da yake yi kenan shi a TikTok. Uwa musulmi, dan girman Allah, dan zatin Allah, dan girman Allah, dan zatin Allah, masu ɗaukar bidiyon wannan suna yadawa a TikTok ba daidai bane ba. Ba daidai bane ba ana ɗaukar bidiyonsa ana yadawa a TikTok, ba daidai bane ba. Saboda idan kun saurari kalamansa za ku ji cewa ya san Allah, ya san kuma da akwai Allah, kuma ya san dole zai mutu, ya san akwai kabari, akwai tambaye kabari, ya kuma san akwai dan wuta, akwai dan aljanna. Ya yarda Allah yana da wuta, yana da aljanna, ya yarda da wannan. To dan Allah, dan annabi, bayan Allah, ku daina daukar bidiyon sa kuna dorawa a TikTok. Ba daidai bane ba, kuma wannan kama kuna ƙara ziga shi ne, yau kwana hudu da yin wannan abu, a lokacin da ya fara aikata wannan al'amarin, lokacin followers ɗinsa gabaki ɗaya ba su fi 4,000 ba, amma wa zuwa yanzu followers ɗinsa sun tafi 20,000 da wani abu. To saboda haka idan kuna yaɗa barna ne ba wani abu ba, kuna yaɗa barna ne kuma wanda ba hakan ba daidai bane, kuma wannan ba zai zama abin da zai fishe muku nan gaba ko kuma wani abin da ya kama da haka ba. Dan Allah, dan annabi, idan har ka ga irin wannan bidiyon, ba wai zuwa za ka yi kana terere, kana zuwa kana nunawa kana abin nan, a'a, mu yi addu'a kuma bi jahi sayyidis sadati. In Allah yadda, idan Allah ya yadda, wannan kamar an kama shi ne, an kashe shi. Wannan ya zama dole, abu ne wanda ya zama dole a kashe wannan jininsa ya riga da ya gama halatta, fajiri ne, fasiki ne, zindiki ne, dan uwa musulmi, dan ya rasulullahi, mu mai da hankalinmu akan addininmu, mu daina bari wasu suna taba mana. Shugabanni ba sa kishin addini nan. Da a ce shugabanni suna da kishin addini, yau da a ce Buhari ka fito ka zaga ko ka zagi Tinubu, ko kuma ka zagi wani dan siyasa babba, ko kuma ka zagi Ganduje, ko ka zagi El Rufai, ko ka zagi wani shugaba da ya ka zage shi a cikin ƙasar nan, yau da ka ga yadda za a yi. Duk inda mutum zai shiga sai ka ga yadda za a yi a fito da shi a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma wannan lokaci, mun zo wannan lokaci da za a zagi Allah da annabinsa. Shugabanni da kuke da iko da za ku iya ba da wata gudunmawa mai karfi wadda za a nemo wannan bawan Allah duk inda yake, ku shugabanni kun yi shiru da bakin ku. In aka zo irin wannan al'amarin, babu ku a wannan magana, babu magana wani shari'a ko kuma magana a je kotu ga wanda ya zagi Allah. Ga wanda ya zagi Allah babu magana a je kotu sannan a masa hukunci ko kuma wani abu da ya kama da haka, babu wannan magana. Mu hukunta shi mu da kankin kanmu. Idan ka ji mutum ya zagi Allah ko ya zagi annabi ko ya zagi sahabi, ka kashe shi da kankin kanka, da hannunka za ka kashe shi, ka sa wuka ka yanka shi, ka kashe shi da hannunka, ka sa wuka ka yanka shi. Wannan ba abun wasa bane. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu da shugabanni a Najeriya, ba su da amfani kwata-kwata. Shugabanninmu na Najeriya ba su da amfani ko na miskala zaratan. A wannan lokacin ya kamata a duba a binciko wannan bawan Allah duk inda yake, a binciko shi a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Wannan ba komai ne yake kara musu karfin gwiwa ba. Ku duba lokacin da wannan zindikiyar Deborah wadda aka kashe a wancan garin, wadda aka kashe ta a garin Sokoto, waccan da aka kashe ta, waɗanda suka kashe ta kama su aka kulle su. To ta yaya masu yin wannan nufin ba za su ci gaba da aikata abin da suka aikata ba, saboda sun san cewa gwamnati tana ba su kariya. Har akwai wata kariya da zaka ba wa mahalicci,
har akwai wata kariya da zaka ba wa mahalicci. Wannan an zo kadami ne da ake ɗaukar kwangilan mutum ya zo ya yi batanci ga addininsa, ya zagi addininsa, ya zagi Allah, ya zagi addininsa. Wannan bawan Allah kana kallon fuskarsa ka san bahaushe ne ka ɗauka wai kabila ne, dan musulmi ne. Wannan dan musulmi ne, kwangila ya karba ba wani abu ba, kwangila ce kawai ya karbe ta ba wani abu. Jin bayanan da suke fitowa daga bakinsa ka san cewa da saninsa yana sane yake yi. Kuma wannan da kuke ganin sa sai ridde ba wani abu bane ba, abin da ya aikata ba wani abu bane, ridda ce. Kuma kuna kallon sa kun sani cewa wannan musulmi dan musulmai ne, saboda bahaushe ne, muryarsa ta Hausawa ce, siffarsa ta Hausawa ce. La ilaha illa huwa, yan uwa musulmi, da naji abin nan billahi allazi la ilaha illa huwa gabana faduwa yi. Na rantsi da girman Allah na dade kaina gabaki ɗaya nauyi, kaina yayi nauyi saboda abin da bawan Allah nan yake faɗa, abin da yake faɗa gabaki ɗaya ya riga ya ɓaci, ya yi zage-zagen kuma tunzura shi akai. Abin ɓacin ran sai ka je pejinsa na TikTok ka duba followers ɗinsa, za ka ga duk musulmai ne masu yin following ɗinsa. Kuma a baya da ya yi wannan ɓatancin a nan ne ake zuwa ake yi wannan following ɗin nasa. Ba daidai bane ba idan kuna zuwa kuna following ɗinsa, kuna biyu ɗinsa, kuna ganin abin da yake aikatawa, wannan abin da yake ƙara ziga shi ya gabar ya ci gaba da yin abin da yake yi. Abin da ya aikata, wannan abin da ya aikata gabaki ɗaya idan ka je ka ga abubuwan da yake aikatawa ba abu ne wanda zai kwantar da hankali ba. Billahi azimu wani ya kalla wallahi ba zai iya bacci ba, wani ya kalla ba zai iya bacci ba. Abu ne wanda zai bata maka rai, ya shiga ya dagula maka zuciya, ya dagula maka lissafi. Allah mahalicin kowa, wanda kafiri ma ya san Allah, ya san Allah shine mai halitta, kuma ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wal iyad billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanni ku ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah. Wai shin shugabanni idan kun mutu kun koma ga ubangijinku, kuna da abin da za ku ce wa Allah subhanahu wata'ala ne? Idan an tambaye ku me kuka aikatawa talakawanku, kuna da abin da za ku faɗa? Banda muzantawa da ake yi wa talaka har za a taɓa martaba ubangiji, amma kuma ku yi shiru, ku tsaya kuna sauraro. Musulmi mu koma ga Allah, mu dinga bawa Allah haƙƙinsa. Idan mutum ya zagi Allah ko ya zagi annabi, ba a zuwa ko ina. Ɗaukin mataki da hannunka, ka ɗauki mataki da hannunka. Alƙalin duk da ya ce zai magana akan ko wani jami'i ko kuma wani shugaba, ya ce zai hukunta ka akan ka kashe wanda ya zagi Allah ko ya zagi annabinsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ma Allah ba zai bashi ba ranar gobe kiyama. Billahi azim Allah ba zai. Wa'annan shugaban da muke da su a Najeriya, ku daina ɗaukar su a shugabanni, muke ɗaukan mataki da kanmu a irin wannan matsala. Muke ɗaukar mataki da kanmu. Idan shugabannin sun nemi su hukunta wanda ya ɗauki mataki a kai, su ma mu ɗauki mataki a kansu. Menene mu ɗauki mataki a kansu? Mu fito, babu batun tsoro, babu komai da komai. Malamai ku faɗa musu gaskiya, kar ku yi wani ɓoye, ku faɗa musu gaskiyar abinda Allah ya faɗa da annabinsa, abinda ya faɗa. Allah ba abun wasa bane, annabinsa ba abun wasa bane ba. Sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ba wai magana Allah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Sahabbai fa kenan, ba ma a zo maganar ko annabawa ko kuma abin nan ba a zo wannan maganar ba a zo maganar annabawa ko kuma wani abu. Yana magana wai annabawa ma har akwai wanda za a bana, mu ba bambance mana, ba a ce mana ga annabin da zamu ba ga annabin da ba zamu ba. Kowane annabi da Allah ya aiko mu mun bi shi, amma ku daina tsayawa kuna bibiya irin wannan al'amuran abubuwan da suke faruwa ko kuma wani abu da ya gama da haka. Wannan ba abu ne wanda ya abin nan ba. Yan uwa musulmi mu tsaya mu koma ga Allah, yan uwa musulmi mu tsaya mu koma ga Allah. Shugabanni ku ji tsoron Allah, ku tuna da akwai ranar ƙarshe, ku san da cewa akwai ranar ƙarshe. Idan kun mutu za ku koma ga ubangijinku, kuma za a tambaye ku abin da kuka aikata a ranar a duniya,
za a yi muku wannan tambayar doliya wannan tambayar sai an muku ita. Kuma idan dai har kai musulmi ne ka riga da ka san da cewa akwai mutuwa, ka yi imani da mutuwa, dole akwai mutuwan nan sai ka mutu, to kawai ka tsaya ka bi abinda Allah ya ce da annabinsa. Menene duniya, me kuke nema a duniya, me kuke nema da duniya da har wani zai zo ya batanci ga Allah ko manzon Allah ko sahabi, a tsaya wani jinkiri ko a ce za a daure shi life in prison, wannan ba shi bane ba. Wanda ya direta ki Allah kashe shi ake yi, kuma mu riga da mun san wannan. Duk wanda ya zagi Allah kashe shi ake yi. Mu daina tsayawa bibiya irin wannan al'amuran da ake magana, mu daina wannan. Yi wa 'yan uwa musulmi jaje akan wannan al'amari da ya faru na ban tsoro da tashin hankali. Allah ubangiji ya bayyana shi, Allah ubangiji ya tona masa asiri, Allah ya la'ance shi.